Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani wannan wani saver ne na juna. So yanzu zan nuna muku yadda za ka yi verifying. So farko kamar yadda ka yi da zaran ka zo sai ka jawo abun da yake hannu hagu zuwa dama. Zaka ga shi ne ya baka list na abubuwan da yake channel ɗin. So duk inda ka kalla verify gashi nan wannan sai ka yi clicking a kai ko kuma ka ga announcement. Yanzu dai a nan dai babu announcement, ba komai verify nan ya bayar. So yanzu gashi nan a nan sun nuna a yi clicking na wannan abu ɗin. Just kamar wuta haka ka yi clicking a kai to get access to the saver. So sai ka yi clicking a kai sai ka sake ka jawo wannan naka daga hannun hagu zuwa dama kenan kamar haka. So yanzu kun ga announcement nan ya fito kamar yadda nake magana. Ɗazun cewa babu announcement. So sai ka zo ka duba announcement ka ga meye suke buƙata a yi. Wani lokaci ɗin ba za ka kalla wannan ɗin ba. Sai ka sake ka koma kuma ka zo ka duba wannan suggestion ɗin. Shi ma idan babu ka sake ka zo ka duba wannan airdrop ɗin. So gashi nan a nan sun nuna abin da za a yi. Gashi nan. To Twitter dai baya hawa sai da VPN. Wanda na gaya wa majority ku akan su yi downloading na VPN ko WindScribe ko kuma dai wani VPN da ka yarda da shi. Yanzu bari mu buɗe link ɗin. Sai na yi connecting na VPN. Sai connecting na VPN naka. So kamar yadda kuke gani gashi nan gurin yayi green sannan kuma blue ɗin ya ƙara haske ya zama light. It means VPN ɗin yayi connecting kenan. Sai ka koma ka zo ka yi clicking a kan link na Twitter ɗin ka buɗe shi. So zai yi taking naka into Twitter saboda VPN ɗin da babu VPN ɗin da ba zai yi ba. Yanzu gashi nan airdrop ɗin gashi za a yi for the first 10,000 people to participate. Farko abun da za ka yi, za ka yi liking ne sai ka yi following nasu. Sannan kuma sai ka jona Discord ka yi tagging na friend naka. Sannan idan kun lura a nan gashi sun nuna use our hashtag. Gashi nan hashtag. So wannan abun dai su ne hashtag ɗin. Wannan su ne hashtag ɗin. Su za mutum zai kwafa. Idan ka zo tagging na friend naka sai ka sa kamar yadda za mu yi shi yanzu kuna gani. Farko an ce dama ka yi following, like wannan heart ɗin nan shine like. So ka zo ka danna nan ga follow nan. Sai ka yi clicking ka yi following nasu. So ka zo ka yi clicking na heart ɗin ka yi liking. Sai ka zo ka yi marking ka ɗauki wannan hashtag ɗin da aka ce. Ya zamana ka yi copying su yana ajiye. So sai ka zo ka yi clicking a kan retweet wannan ɗin nan. Shi ne zai baka chance da za ka yi retweet ɗin. Idan ka buɗe ba wai retweet zalla za ka yi ba quote tweet za ka danna. Don shi ne za ka samu chance ɗin da za ka yi rubutu a kai. Idan ka sa retweet nan ba zai yi rubutu ba just kurum is like kamar ka yi forwarding na post nasu ɗin ne. So amma sai ka zo ka yi quote tweet. Wannan za ka yi clicking. Sai ka zo ka sa sunanin friends naka ɗin guda uku. Farko dai sai ka fara da @ ka sa @ wannan kenan shine @ then follow by the person number da za ka yi wannan ɗin da suna sorry. So it means na yi tagging na mutum ɗaya saura biyu sai ka sake sa @ ɗin. Ka yi searching na cikin list na ka yi searching a cikin friends ɗin da kake da shi. Ka zo ka sake sa @ so in kana so za ka iya ba da space idan kuma ba ka so za ka yi pasting na wannan abun da ka yi copy ɗin hashtag ɗin. Gani gashi nan sai ka yi paste nashi. So sai ka zo ka yi danna kan retweet nan. Gashi nan wannan sai ka danna shi. Ka yi clicking. So abun da za ka yi da wuri za ka zo ka yi clicking a kan wannan view ɗin. Gashi nan da wuri. Idan baka samu ka yi clicking a kan view ɗin ba sai ka koma kan profile naka. Koma home page. Shi ne inda za ka samu wannan link ɗin kenan da ka yi retweet. Sai ka zo kan profile naka kamar haka. So kamar bai yi loading a kan profile nan ba wannan gashi nan shine dai abubuwan da na yi.
ɗan yi refresh. So gashi nan yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan ya bani ga wanda ne na 38 second. Sai ka zo kai clicking a gefen nan haka, kai clicking a gefe ba wai a tsakiya, ba wai a nan ba, kai clicking a nan. Sai ka zo kai clicking akan wannan alamun na share ɗin, kai clicking. So gashi nan ya baka kai copy link ɗin, sai kai copy link ɗin. Link naka ya zama yana ajiye. Ya riga da ya save a clipboard. Sai ka dawo cikin wannan Discord nasu ɗin, ka duba ka gani yanzu suke buƙata. Nan gashi nan sun sa ka yi paste na Twitter proof, ka zo ka buɗe. Idan kuka lura nan za ku ga gashi kowa address nashi ne yake sawa. Wannan tweet address ɗin da yayi ne. Kai ma sai ka zo kai clicking a nan sai ka yi paste na address ɗin, sai ka tura. So gashi kun gani abun da na yi shine ya appearing a nan. It means na yi wannan task ɗin. Sai ku sake ku dawo kuma ku duba me suka ce ai. Ka ga nan an nuna Solana address. Gashi nan kai clicking. Ka ga wannan kowa yana sa address nashi ne na Sol. Sai ka zo kai paste naka kai ma. Already idan kana da shi. Ga wanda ba su da Sol address ko kuma ba su san Sol address ba, akwai bidiyon da muka yi wanda zai nuna ma yanda za ka yi creating na Sol address. So ka ga wannan ka sa Sol address naka sai ka tura shi. Shikenan ka riga da ka gama wannan ɗin sai kuma ka jira Allah ya sa da rabo. So wannan dai shine yanda za a yi. Wani kuma za su ga sun nuna ma cewa a ka yi clicking akan wannan inda suka ce mana muyi verify ɗazu. Za su ce kai clicking ne kamun ka samu role na OG.